What is your name? Yaya sunanka? My name is Ishaq Musa Alheri. Sunana Ishaq Musa Alheri. How are you doing? Yaya kake? I am doing fine. Lafiya lau. How many children have you got? Yaranka nawa? I have got 3 children. Yarana uku. My parents are alive. What about yours? Iyayena suna raye. Naka fa? My parents are alive as well. How did you know me? Iyayena suna raye nima. Yaya aka yi ka sani? Crack your memory. Yi tunani sosai. How about your trip? Yaya batun tafiyarka? The plan has fizzled out. Maganar ta rushe. How can I get to the school from here? Yaya zan yi na je makarantar daga nan? You can take a taxi. Zaka iya hawa tasi. How was the banquet? Yaya walimar ta kasance? It was great. Ta yi armashi sosai. How far is it to the house? Yaya nisan daga nan zuwa gidan? It is a stone's throw from here. Ba nisa ko kaɗan daga nan. What is this bottle for? Me ake yi da wannan kwalbar? I have no idea. Ba ni da masaniya. What if the bus is late? Yaya za a yi idan motar ta makara? We can go on foot. Za mu iya tafiya a ƙafa. What's up with KB2 class? Me yake damun KB2 class? He is in financial difficulties. Yana cikin matsalolin rashin kuɗi. What kind of books did you buy? Wanne irin littattafai ka siyo? You tend to ask many questions. Kana son yawan yin tambayoyi. Until when can you stay in the house? Tsawon wane lokaci za ka ɗauka a gidan? I won't be long. Ba zan daɗe ba. How much does this cost? Nawa ake sayar da wannan? It cost about 1,000 naira. Yakan kai har naira 1,000. What do you do? Menene aikinka? I'm a porter. Ni ɗan dako ne. What does Awal Yakini do? Menene sana'ar Awal Yakini? He is a mechanic. Shi bakanike ne. What time is it? Ƙarfe nawa yanzu? It's 10 o'clock. Yanzu ƙarfe 10. What is your favorite food? Wane irin abinci ka fi so? My favorite food is pasta. Abincin da na fi so shine taliya. What movie do you like most? Wane fim ka fi so? The movie I like most is called Bahubali. Fim ɗin da na fi so shine Bahubali. What assistance can you offer? Wane irin taimako za ka bayar? I don't have much money with me. Ba ni da kuɗi mai yawa a tare da ni.